Yau na kawo muku jerin mawaka guda 12 wanda suke da natsuwa suke da kamala, wanda a ranar sallar Idi idan liman ya makaro ba laifi idan an ɗauko ɗaya daga cikinsu an saka shi ya ba da sallah. Na 12 na ƙarshe zan faɗi su ne a gurguje saboda yanayin lokaci. Na 12 na ƙarshe shine Umar M Sharif. Umar M Sharif a ranar sallar Idi idan liman ya makaro ba laifi a ya saka shi ya ba da sallah domin yana da natsuwa yana da kamala. Na 11 kuma shine Adamu Hassan na gudu. Adamu Hassan na gudu idan yana na ranar sallar Idi idan liman ya makaro ba laifi a ya saka shi ya ba da sallah. Na 10 kuma shine Husaini Danko. Husaini Danko idan yana na ranar sallar Idi ba laifi a ya saka shi ya ba da sallah domin yana da natsuwa yana da kamala. Na 9 kuma shine Abubakar Sani. Abubakar Sani idan yana na ranar sallar Idi to ba laifi idan liman ya makaro a saka shi ma ya ba da sallah. Na 8 kuma shine Ahmad M Sadiq. Ahmad M Sadiq idan liman ya makaro a ranar sallar Idi idan dai yana nan to ba laifi ku saka shi ba ku sallah domin yana da tsawa yana da kamala. Na 7 shine Nazifi Asananik. Nazifi Asananik idan yana nan a ranar sallar Idi idan liman ya makaro ba laifi ku saka shi ya ba ku sallah. Na 6 shine Naziru Sarkin Waka. Naziru Sarkin Waka idan yana nan a ranar sallar Idi liman ya makaro to ba laifi ku ya saka shi ya ba ku sallah domin yana da tsawa yana da kamala. Na 5 shine Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad idan yana nan a ranar sallar Idi liman ya makaro ba laifi ko ya saka shi ya ba ku sallah domin yana da tsawa yana da kamala. Na 4 kuma shine Alijita. Alijita idan yana nan a ranar sallar Idi kuka ga liman ya makaro ya ki fitowa to ku saka Alijita ya ba ku sallah domin yana da tsawa yana da kamala. Kuma na 3 shine Dr. Nura M Inuwa. Dr. Nura M Inuwa idan yana nan a ranar sallar Idi liman ya makaro ya ki fitowa kwata kwata to ku ya saka Dr. Nura M Inuwa ya ba ku sallah domin yana da tsawa yana da kamala kuma yana da ilimi. Na 2 shine Sadi Sidi Sharifai. Sadi Sidi Sharifai idan yana nan liman ya makaro to ba laifi ku saka shi ba ku sallah domin yana da natsuwa yana da kamala kuma yana da ilimi. Na 1 kuma to shine Aminu Ladan Alan Waka. Aminu Ladan Alan Waka za a saka shi ba da sallah a ko ina matukar liman ya makaro a ranar sallar Idi to insha Allah idan kuka sa Aminu Ladan Alan Waka zai ba ku sallah kuma sallar ku za ta karbo insha Allah. Idan na faɗi daidai to da Allah ku gaya min gaskiya, idan kuma na yi kuskure a cikin bayanin da ni shi ma dai ku gaya min domin na saba faɗin gaskiya 'yan maza su ga laifina. Allah ya samu dace. Suna na Sani Amsa da mutanen Nijar.